samu kaga zubin ta tsaf a jibota soyayya kawai zan bata kar da ta sani dai na ji kunya ga wata tsuntuwa da ka samu soyayya ka je baka bata kar da ka sa tsoro baka fasa ka kar da ta sani dai na ji kunya na gode a lokaci guda da na ganta na gane duhun garin ya waye kaɗan kawai na biyo ta nake tafiya kamar na waye kafin ta an kare ta juya na fara kala kamar dangaye domin kwakar na je ta ganni kalar su zubin su yan wani ƙauye kamar fa hakan ya so ya kasance da ta kuwa ta jijjirwaye haba amma da abin ka sai fa na dage nai ta maza kamar ɗan yaye dan sakon so idan za a miƙa dole a risina abu hanyar bara ku ji dai fa yadda ta kaya sai da naje ba za fa na fasa naje ni da sallama ta ci fuska amma ɗan kaɗan fa ta ɗan amsa dan majan aji girma ne sai da na ga hakan da na kosa ga baki yana kwata motsi kai mun kwarjini fa na kasa bara fa na fayyace fa kalar takar da kace fa nai indosa to amma dan biyo na kaɗan lallan hannun ta ma da ta juya na gani ga labba fa har na gadin fulkai fuskar ka dai kamar apple ga hanci kamar na karas da haƙoranta kamar masara jimbin na ga idan ta ba da ya kwalla kamar hasken su da na mota kamar ma na gano wani gashi yalki ma yake a jikinta da kumatin ta uwa na saman gasi laushi kamar na biredi to in na cike gaya muku sai mi kwana 100 a gaban ta karkarwa nake ina rude ga zufa kamar wani kanya na kwada sai uwa wani dutse za ta wuce ya sa na ji kunya kamar dai za na ce ta tsaya fa kamar nima a ce na ba hanya sai fareti kamar wani soja kai ka